Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 141 da yau za mu tashi akan fidin alabai kun tafi ramulo fidin da ya fito daga masana'antar shirye fina-finai ta kudancin India da aka shirya shi da yaren Telugu. Ramulo ramula nan na ga unje shingiro ramulo ramula na ba na unje shingiro sanan ya samu kwararren director wato director Tribi Kiran Srinivas wanda ya rubuta labari ya kuma bada umarnin shirin fim din. Sannan aka zuba taurarin ƴan wasa irin su Alu Arjun, Puja H, Tabu, Jayaram, Shushan Anumolo, Murali Sharma, Samura Takani da dai sauransu suka jagoranci shirin fim din. Fim ɗin Alabai kun tafi Ramulo wanda kamfanin Algeta suka masa fassara da suna Jagwal. Ya fara da kafar dama din ya samu kyakkyawan yabo daga bakin manazarta sannan kuma ya farar kasuwa a silimin duniya inda aka yi da fifi masoyan Alu Arjun suka fito suka kalli fim din domin kofin din ya dawo da kyakkyawan riba da akalla ta kai ta biliyan 13 yayin da manazarta suka yi kokarin jaruman fim din waƙoƙin cikin fim din sutrar da aka yi amfani da ita a cikin fim din da rubuta labarin da kuma bada umarni wanda director Tribi Kiran Srinivas ya bada umarnin shirin fim din. Fim din Alabai kun tafi Ramulo bai tsaya a nan ba har sai da jaruman fim na kasar India na kudu da kuma arewacin India suka tashi suna rattaba fim din lambobin yabo da kuma tafi mai karfi domin kuwa waƙoƙin cikin fim din sun bada ma'ana sun kuma ja hankali sosai. Yayin da jaruman cikin fim din Alu Arjun da tare da jaruma Puja H suka hau waƙar a wasan daɗe na dandali inda suka hau waƙar mai suna Buta Bamma aka samu ƙwararrun jarumai irin su Pawan Kalyan, Shilpa Shetty, Shanita Shetty, Subakar Tikiyan, NTR Ramarao da kuma jaruma Disha Fatani suka miƙe tsaye suna bada babban tafi a jaruma Puja H da kuma Alu Arjun saboda burgewar da suka yi a cikin waƙar inda waƙar ta zama waƙa mafi karɓuwa da sanuwa da kuma hawa kanta da aka rinƙa yi a manhajar TikTok inda waƙar ta kasance ita ce waƙa ƙololuwa wadda aka fi kallonta a manhajar YouTube. Waƙar cikin fim ɗin mai suna Buta Bamma ita ce waƙar India ta ɗaya wadda aka fi ganinta a manhajar YouTube inda aƙalla mutane biliyan ɗaya suka kalle ta a cikin wata ɗaya. Sannan waƙar Ramulo ita ma ta zo a ɗaya a cikin waƙoƙin da aka saki da yaren Telugu waɗanda aka fi kallonta a manhajar YouTube. Aƙalla mutane miliyan 800 sun kalli waƙar a manhajar YouTube. Fitaccen ɗan wasan cricket na ƙasar Australia wato David Warner tare da matarsa Candice Warner su ne suka fara hawa waƙar Buta Bamma a manhajar TikTok. Inda kafin ka ce kobo waƙar ta yi tar a duniya tamkar wutar daji wato waƙar ta tafi viral dubban ɗaruruwan mutane suka biyo bayansa da bin waƙar ta Buta Bamma a manhajar TikTok. Buta Bamma, Buta Bamma, nanu sundu kundile, sinda dike, atta bamai, jata kandu kundile. Yayin da director Tribi Kiran sai kira marubucin waƙar da kuma wanda ya rera waƙar shi ma ya masa kyauta ta musamman saboda waƙoƙin Ramulo da kuma Buta Bamma sun ɗaga fim ɗin sosai a duniya. Buta Bamma, Buta Bamma, nanu sundu kundile, sinda dike, atta bamai, jata kandu kundile. Fim ɗin Alabai kun tafi Ramulo mai tsawon minti 165 ya fita a ranar 12 ga watan Janairu a shekara ta 2020 sannan fim ɗin ya ci kuɗi karo 100 kimanin naira biliyan 9 yayin shirya shi. Fim ɗin ya fita da kafar dama inda ya dawo da karo 280 kimanin naira biliyan 25 da biliyan 200 a ofishin dillancin fina-finai na India. Abin da yasa aka bayyana fim ɗin Alabai kun tafi Ramulo da shi ne fim na ɗaya mafi kawo riba a dukkanin fina-finan da aka shirya da yaren Telugu a ƙasar India. Sannan kuma fim ɗin Alabai kun tafi Ramulo ya zo a fim na biyu mafi kawo riba a duk cikin fina-finan da India ta saki da kowane yare a shekara ta 2020 bayan fim ɗin Tanaji da ya sha gabansa. Sannan fim ɗin ya kwashe lambobin yabo da dama a gaban manazarta inda a cikin lambobin yabo da fim ɗin ya samu akwai Best Music Director, Best Telugu Film da kuma Best Director. An kuma juyi fim ɗin Alabai kun tafi Ramulo da yaren Hindi da aka shirya a masana'antar shirya fina-finai ta arewacin India wanda aka sanya masa suna Shehzada wanda ya fita a shekara ta 2023. Sai dai fim ɗin Shehzada ɗin da aka juya da yaren Hindi fim ɗin bai kai labari ba domin ko faɗuwa ya yi. Fim ɗin Alabai kun tafi Ramulo shi ne fim na uku da jarumi Alu Arjun suka yi aiki da Director Tribi Kiran Srinivas bayan fim ɗin Resgram da kuma fim ɗin Sarainedu da ya fita a shekara ta 2016. An ayyana cewa jaruma Kiyara Adubani ita ce za ta jaragama shirin fim ɗin na Alabai kun tafi Ramulo amma kwatsam bayan an fara aikin fim ɗin sai aka ga cewa jaruma Puja H ne ta hau madadin Kiyara Adubani. Sannan an ayyana cewa tsohuwar jarumar arewacin India
wato nagama ita ce za ta ja ragama shirin pin din a matsayin uwar yaron da ake mata masaya wanda da pin din shine zai kasance pin din ta da ta dawo har karfina fine tun bayan da ta yi batan dabo yayin da director bai dai hakura ba ya sake zuwa arewacin India ya dauko tabo wanda pin din shine pin din da ya dawo da tabo kudancin India da ta fito a cikin pin din da aka shirya da yaren Telugu tun bayan a shekara ta 2008 da ta fito a cikin pin din Panduran Gandu sannan an bayyana cewa jaruman arewacin India wato Nana Patekar shine zai fito a matsayin mugu a cikin pin din amma hakan bai samu ba inda aka mai gurbin sa da jarumi Sabra Takani wanda shine karo da farko da jarumi Sabra Takani ya fara fitowa a matsayin mugu a cikin pin an ayyana cewa pin din Alabai Kunta Furramulo zai fita a ranar da ta daidai da ranar masoya ta duniya wato ranar Valentine Day a ranar 14 ga watan February a shekara ta 2019 amma aka samu cinkoson fina-finai da za su fita a daidai wannan gabar inda dole ta sa aka dage sai a shekara ta 2020 Ramas Azare kuke saurara ku shakata da baitin Ramas kasuwa so kashi ne soyayya